amanar so, amanar so. Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah. Kuna goyon bayanta ba? Wallahi ba nan da kuma. Abin da ya bani mamaki. Na san tafi ɗaya. Ta wuce a danganta ta da aikin su da jami'a. Wata aikashin su yare da su. Ka yarinyar nan na baka ita halak malak. Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan? To waye sani ma. Kada kai sanya a shaka basilla. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance. Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace. In ka bari ta farfance, tufa jiki ya susu ce. So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yi amana shi ya yodace. Tsira tukwici ne, mai rode-rode mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. Gana bas ba ya dawo fa. Wani boss din? Kana da wani boss ne da ya wuce yanka? Alhaji Ali. Sai mun ja mai kenan ko? Amanar so akan damka ga wanda rai ya daminta. Rayuwa danginta, dariya da ban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance. Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace. In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce. So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai rode-rode mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a nuni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Kin gani da yanzu maganar da ake yanzu aiki nake son kammala saboda na da uzuri kuma na son zance. Amanar so akan damka ga wanda ya daminta. Rayuwa danginta, dariya da ban haushi. Amanar so, amanar so, amanar
duk da cewa baya daga cikin tsarin na haka ne na ce ki dawo saboda mutunta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanya murmushi a fuska shi wasu da su ko da haka zan fara shi amanar so akan damka ga wanda ya daminta rayuwa danginta dariya da haushi amanar so amanar so amanar so amanar so harshe ke fitar zance kunne sai ya tantance zuciya tsoka ce kar ku bari ta lalace in ka bari ta kwarkwance tufa jiki ya susu ce saboda haka ya kamata ka kula nan unguwar da mu akwai mugaye mu kaɗai ne jajayen wuya da muke iya ja da su kake sake ki fita a je garin shirme haushin kaza ya wuce akan dare ke yana kina an ja da bayan ba na gaya miki cewa saboda ni aka kawo ki gidan nan ba kuma kina karkashin kulawa ta shi ya da ke gani ba abin da zai iya miki jirgin yawo ne ni kuma zaidu I'm always available for you jiki ba da kinga kin iya girki wallahi wata yunwa nake ji shiga za ki yanzu ki lallaba ki samu kuɗin taliyar yara ce sorry na gane sorry na gane muje jeki ne jiki kinga kin yi girki ke ya ina miki magana kina na kakkaɗa min kai kamar an zira jaba buta magana zaki kin yi girki Na iya. wani irin girki ka iya dan yunwa nake ji kuma na san yanda umma ta dau zafin nan ba abin da ta iya girka me kika iya girka Na iya tuwon dawa da dambu da kwaɗarama da zogala. da Allah ya isa ana magana girki kina magana kwado kwadan a nan zan ci kwadan kin ga kamar da masu cin kwadan yunwa nake ji ta gaske ki shiga ki lallaba ki sadada ko italiya yara ce kin indomi ko kuma dan jalaf dan shaf amma ba ki tabbatar ta yi dadi ba kin ji ko daga kai manto ki kalle ni sosai kina su kuma da kai ai bai dace ba ki kalle ni sosai saboda ni zan ci gaba da kula da ki a cikin gidan nan kin ji ko yawa jiki harshe ke fitar zance sauri ki je mana kunne sai ya tantance almara sai shegen tsoro kan wata farar kura yarinya da sanna zaki haulayi in dai zai dini wallahi sai kin zo hannuna in ka bari ta kwarkwance tufa jiki ya susu ce so halitta ce tamkar amana ce wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace tsira tukwici ne mai rodi mai zane amanar so da ka dauka ko ba za ka furta ba so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba amanar so amanar so amanar so amanar so
amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta rayuwa danginta dariya daban haushi amanar so amanar so